Assalamu alaikum wa barkanku da lokaci, barkanku da ziyarta wannan channel. Sai wa kada ku manta idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar karara, sannan ku zaɓi all da za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Insha Allah a bidiyon mu na yau na zo muku da wani wallet ne wanda zaka iya shopping da shi da sauran abubuwa ta ciki a sauƙaƙe, sannan kuma akwai ruwa da suke bayarwa kullum ka shiga ka dan ba wani abu ne ba ma kawai cikin transaction zaka yi za su baka wannan ruwa. So shi dai wannan application sunan shi SentB. Wannan insha Allah zan nuna muku yadda za ku kai tsaye zaka tafi zuwa cikin Play Store ɗinka. So da ka shiga Play Store abin da zaka yi searching din application din kamar yadda kuke gani SentB. Idan kai searching din shi, so wannan shine gashi nan wannan shine application din. So in kai clicking akan shi, na riga na yi downloading din shi already, to zaka bude shi ne. Idan ka bude shi, idan har na farko kana son ka dinga samu wani commission da suke bayarwa ko da yaushe, akwai referral code da zan ajiye muku wanda kai ma za ka yi inviting friend ɗinka. Wannan idan ka yi register da shi, wannan shine zai kasance ya maida account ɗinka active, kuma wannan da farkon budewa idan har ka bude application ɗin, gashi nan shine wurin da za ka fara saka wannan referral code ɗin. Gashi nan yadda kuke gani shine da ka saka sai kai clicking akan start ɗin. So bayan ka yi continue zai kawo ka gunda za ka yi selecting language, za ka yi selecting English, then za ka yi zo nan ka yi selecting country ɗinka, ka yi clicking akan ɗan wannan za ka yi selecting Nigeria, then za ka sa mobile number ɗinka. A shi mobile number idan ka sa za su tura maka da code ne, abinda za ka shi ne za ka yi clicking akan wannan next ɗin, za su turo maka da code cikin line ka sai ka ɗauki code ɗinka amfani da shi. To gashi na wannan gashi sun turo min code ɗin yanzu, za ka saka code ɗin a nan gurin da kuke gani. Anan za ka saka code ɗin kai paste ɗin shi. So bayan ka sa abin da za ka yi clicking akan wanda aka sa wannan confirm ɗin, so zai kai ka zuwa next. So gashi nan bayan ka yi next zai sa maka gashi nan next code accepted, za ka yi next a nan gurin. Za ka zaɓi pin ne ka saka, gashi nan pin za ka ƙara sakawa, sannan nan kuma name ne za ka yi selecting, misali nawa Sabin Adam, so at sentb.com. Zan dan jira, yes wannan akwai shi available, so zan yi clicking akan next, setting up your wallet. Za ka dan jira ka. The next thing abin da za ka yi wannan backup wallet now, za ka yi clicking gashi nan sai do not backup now, you may lose your coins. Abin da za ka yi backup din shi, za ka yi clicking akan wannan. So gashi nan abin da za su baka wannan passphrase ne, so za ka copy din su. An kai copy din su za ka dinga amfani da su, ka dinga login ka ajiye su a koda yaushe. So yanzu in kai copy din inda za ka yi clicking, za ka zo kai clicking akan gurin da aka sa next. So dama next step da za su kawo ka, za ka kai ka gurin da za ka ƙara yin arranging din, za su baka su, sannan sai ka zo kai arranging, sannan za ka in ka gama sai ka clicking akan inda aka sa confirm. So in kai confirm shikenan ka yi backup. So nan abin da za ka zo ka sa sunanka, first name da last name ɗinka. So zan zo in rubuta nawa. So nan bayan ka rubuta ka yi save, shikenan zai kawo ka nan gurin, za ka dan jira shi ya gama wannan. So bayan ya gama wannan, abin da za ka dinga yi shine kullum ko da yaushe za ka dinga clicking nan gurin. So in ka shiga nan sai ka dinga clicking akan gurin da aka sa wannan transaction din nan, transactions. Idan ka shiga transactions kawai cikin za ka dinga yi, shikenan kullum za su dinga baka reward.